sammanin fatu za mu siyan kaya muke tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Al'umma ku zo ga tsari sammani ya cire mana buri dan kasuwa da bai ikirari me neman guda ko sari duk ku fito a zo a yi ayari. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Zinariya ku duba isarta sammani ne abun faharinta a can ta je ta sai ra'ayinta ta sheka kwalliya aka ganta shigar ta daban da sauran 'yan gari. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Akwai kayan da bai da na cana sammani ya fi karfin sauna 'yan indiya ma na zana har na malaysia da akwai su shago na sakar ku yi jinkiri. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Sari kuke bida kole shi materiyar shi ma da akwai shi sauki ga shi kun same shi a tamfa da shaddadu da akwai su gurin saukun ji lahiri. Sammanin fatu za mu siyan kaya nake tirai ne akan tunkwari yake shago na sayana da kayan zamani. Da kwalliya ake tunkaho kaya na zamani ya kawo sammani babu mu ba yawo shine wanda babu kamar sa ko da za a tara dubu